soyayya sai karuwa sarki daya a Allah a can duniya a samu ga kairin anbiya shi ne mai gaskiya halinsa ake yin koyiya ai soyayya kan gaskiya soyayya halin annabi manzali halin annabi manzali akwai hukumi ga hankali yana yin idan sarto zane haƙora na sana ƙyanƙyani soyayya rayuwa sai karuwa sanda kuke yi wa majinta a shi ne ya sa ni na karfafa a ruhina na zurfafa so ya zafafa mini raina na taɓo kafa na zo dangaren yayi sanyaya soyayya rayuwa wajen kauna mazala ga kairin lafiya masoya ina kula da ni wuta so min magani sansani yayi sansani sanda kuke mini don ƙaunar da kuke mi tuwa na samu ga kairin anbiya soyayya rayuwa wajen ƙauna sai karuwa ga kairin lafiya mai kawusar mai salisabiru manzan Allah mun je kishirwa mun taho shada ruwan kausar mai kausar mai salsabi manzan Allah mun je kishirwa mun taho shada mai salsabilu manzan Allah mun ji kishirwa mun tabo shada ruwan kausar mai kausar manzan Allah mun ji kishirwa mun tabo shada ruwan kausar bi ismika Allah
salatin manzan Allah kuma mun zo da kishi muna san shan sai ruwan kausar mai kausar manzan Allah mun ji kishin ruwa mun taho shada mun ruwan kausar ne roƙo Allah ka ƙara salati ya سيد السادات يا على صحابا سمي سباتي يا إني فير ريمو نسزن دغ صوتي يا الله مؤمن يو كامن كفاهم kuma mun zo da kishi muna sana shan sai ruwan kausar mai salsabilu manzan Allah mun ji gishin ruwa mun taho shada ruwan kausar صلي على صاحب الكمال اللهم صل على نور الأنوار سيدنا حبيبنا شفيعنا يا منزل الله يا منزل الله so mai san rasulallah soyayya da mai san manzan Allah shi ne daidai in zabi soyayya mu so mai san rasulallah soyayya da mai san manzan Allah shi ne bismillahi wani mahalicina ya rabbani ya mahalikan mulki haskaka kirjina ya rabbani zan yi yabo na gun manzan Allah dan adalani mai sansa shi ne masoyi a gurina ku ne daidai in zabi soyayya maso mai san rasulallah da mai san manzan Allah ya yan uwa nawa ni na kore ka da san manzona wirike salashi na da masoyin ni roƙona in wirike salatin baban zahara zai haska daga duniya har kiyama mun dace za mu ga daidai in zabi soyayya na tafi cikin jazabar san annabi na tafi cikin jazabar bara san jama'a muryar na tafi cikin jazabar san annabi na tafi
na tafi mun tafi cikin jazabar san annabi kamar gurin zai fashe. Allah ina son haka. Amina dan Amina manzon Allah dan Amina ya manzo Muhammad Maimaita. maimaita dan Amina manzon Allah manzon Allah dan Amina ya manzo Muhammad ya Allah kayo nadin sira gurin shugaba shine lahira
yabo na yi nufin ni zan yi gurin shugaba bango madafa annabi banga ta makare ka ba sansan shi ne riba yaban san shi ne riba mun ci riba mun riƙi sun fi da fada amina bango madafa annabi banga ta makare ka ba sansan shi ne riba yaban san shi ne riba shi na kama ni ne rike ba zan bar shi ba hasken Allah ne shugaba kuma faɗinsa zancen Allah ne shi ja gaba shi ya karɓo sallah a gaishe da dama abdallah shi kadai Allah ya riƙa yake ya je gurin da ba motsi bare da ya ji zancen Allah a manzan Allah shi ya gana da Allah a manzan Allah shi ya zauna da Allah sai Allah ya ce masa taho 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 matso matso da matso ta alfarma alfarma sai ya hau ya zauna kirari yana ta kirari a gurin Allah yana cewa attahiyatu lillah azzakiyatu lillah sai Allah ya ce wa manzan Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh
ji Allah ya faɗa wa manzan Allah bai manta da mu ba a gaban Allah. Sai manzan Allah ya ce wa Allah, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Mu ne bayin Allah masu salati, masu istighfari, masu hailala Allah Allah Allah, la ilaha illallah Allah, zikiri dan Allah, la ilaha illallah Allah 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 Allah. Banda shi wa aka yi wa haka ba a yi shi ba, bayin Allah dan amina manzan Allah, manzan Allah dan amina ya manzo Muhammadina. Sayyidil wara maulana san kai ya haɗe da jinina, so nake ka zamo gatana ai kiyama kayo cetona. Sayyidil wara maulana san kai ya haɗe ya rasulallahi, ka zamo kiyama sayyidin wara maulana san kai ya haɗe da jinina, so ne ka zamo gatana ai kiyama kayo ceto da duka mai amsawa. Manzan Allah san kai ya haɗe, manzan Allah sanya Allah mahalicin da ya yi abana ya kai kayo umbina daga jikin ta kake ta jikina ya rabbi ka san nufina, burina ganin manzona wanda sansanarsa a gabana, so nake zamo gatana ai kiyama yayo ce da duka mai amsawa. Manzan Allah ya haɗe da ya rasulallahi, ka zamo gatana kiyama yayo ce to da rabbi kare salati ga Muhammadu abin wajiya, kai ka fara salati mala'iku ma ka ce su salati, ni ma ka ce salati. Abban Zahra ya yi wafati, shugaba sayyidil
ummahaci so nake na yi ta tayyidin maulana san kai ya da jinina so nake ka zamo gatana ai kiyama kayo cetona sayyidin lamara sallallahu alaihi wasallam amin saboda arzikin annabi amin saboda annabi Allah ya saka da alkhairi so nake ka zamo gatana ai kiyama kayo cetona dan mazo akai a duniya dan mazo akai a duniya na Abdullahi shi ne kariya maka zauto yan Najeriya shi mazan mu bai san birniya ya aukon bariya na Khadija da manzan gaziya amman Fatima da Kasimu cikin ceton gobe kasa da mu ba su kare su da gaskiya ka fi kowa daga duniya ya shi ka kuma barniya kai wannan tausaya annabi shi ne nisa nabi manzo annabi na ya manzo annabi ya rabbi in azimat zinubi kasratan wala qad alimtu bi anna afwaka azamu amin Allah kasratan wala qad alimtu bi anna afwaka azamu amin Allah amin Allah ad'uka rabbi kama amanta taraddan fa iza yadarta yadi faman za'ira amin Allah amin ad'uka rabbi kama amanta taraddan fa iza yadarta yadi faman za'ira amin Allah محسنا فمن الذي يرجو مسيء المجرم آمين الله ما لي إليك وسيلة إلا رجاء وجميل ظني ثم إني مسلم آمين الله آمين masifa muke bane yanzu ko ba masifa ke ciki ba sai mu addu'a mu ma yanzu a halin da muke ciki yanzu in masifa sai tsanani addu'a ce magani roƙi sarkin zamani addu'a ce
mutum ya shiga matsala ya yi ta roƙon jallala addu'a ce magani addu'a ce magani roƙi sarkin zamani addu'a ce magani rabbana ƙara salati kun sa'aba da fati alihi wa sahabati mata da 'ya'ya salati jikokin mai wafati duka cikin salati yanzu kuma zan daga sauki zan kula sitar zumunci ya ayyuhal ummati duk mu ɗauyin salati duk wanda ya riƙi salati babu kuncin zamani addu'a ce magani roƙi sarkin zamani addu'a ce magani dan uwa in ka afuka kaddara in ta hauka sai ka bude hannunka kai ta roƙon gwaninka shi yake taimakonka duk bukata ya baka kaddara kar ta saka kin ganin kuskurenka addu'a in ka ɗauka za ta yi taimakonka sai ka yi ƙasƙan da kanka ka roƙi sarkin zamani addu'a ce magani roƙi sarkin zamani addu'a ce magani Kun faɗa ku samu lada Fadima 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 Nana Fadima Ya Fadima Ya Fadima Ya Fadima Fadima Ya Fadima
Husaini nake yi ma bai tikana. Na san Husaini nake yi ma bai tikana. Ummul Hasan Husaini nake yi ma bai tikana. Na san Husaini nake yi ma bai tikana. Ubangiji na kira dan yaban basira. Bintirana mai farin jini kamala begen kizane da hira kidin labari babbar yar gurin na dina. Ya rabbana ka kara salati ga mai Muhammadin Rasulallah abba ga fati hakan hasan Husaini a yaban ku zan yi sandi. Can cikin gidanki sana'ar sabon gaba a fagen masu iya bai fiye da fadima don manzan dan amina. Wala san Husaini nake yi wa bai tukana. Wala san Husaini nake yi wa bai tukana. Kece ya isa ni isa a cikin ta kai isa azara. Kece ya sani rabu da ya yi kishi ya sa azara. Kece ya bari ke saukowa ya zo gare ni. Wata ya ita kuban amsa ya yan uwana. Bala sai Husaini da ke Kece ya isa ni isa a cece ta kai isa. Kece ya sani rabu da ya yi kishi ya sani. Kece ya bari ni ke saukowa ya zo gare ni. Wata ya ita kuban amsa ya yan uwana. Wala sai Husaini nake yi wa bai tukana. Suniya karima ya azima a gaida fauziya bintu ya batula. Zahara bintu gaida allawiya kaunar rikice ta sa ni nake yawan yabo da dina. Jinjina nake yi da bai cika a gare ka ya Imam Sayyidi Ali. Jinjina nake yi da bai cika a gare ka ya Imam Sayyidi Ali. Jinjina nake yi da bai cika a gare ka ya Imam Sayyidi Ali. Jinjina nake yi da bai cika a gare ka ya Imam Sayyidi Ali. Bai da an da sunan ka rabbuna ziljalal maqadi na ko ina rabi ban basira ani zan gina bai ta kan yabo gurin Imam Ali. Ina nake da bai tuka ya Imam Sayyidi Ali. Rabbi salati ga shugaba Muhammadu Dahi Mujtaba wanda san ba ka iyo kamar sa ba shugaba ga kowa alzali. Ina nake da bai tuka ya Imam Sayyidi Ali. Rabbi sada ala ina zaba matan sa'ar sahabbai na wasafa da auliya na sadikan sifaki ko kiburin Sayyidi Ali. Jinjina nake da bai tuka gare ka ya Imam Sayyidi Ali. Na Fatima na jawo kake gidanki zan shiga domin in fake in duhari dan karnar sarkake bai cikan yabo zan ga adali. Jinjina nake da bai tuka gare ka ya Imam Sayyidi Ali. Yaban mijinki zan yo a rake da shugaba na kowa bai larabe Imam
kai ne karar rebe karya da gaskiya sayyidi ali Ina da ke da baituka gare ka yayi. kai manzo irina da kansa fatin kana karami na yawan safa baka taba bautar wani safa zai jalali ya shahida adali Ina da ke da baituka gare ka yayi Imam Sayyidi Ali. sadauki jarumi na annabi sanni ya khalifa gurin nabi wallahi nayi duba ga janibi ban ga ya kai ba ya sayyidi ali Ina da ke da baituka gare ka yayi Imam Sayyidi Ali. isa da ɗaukakawa ya kai ya kai bayan samu mata kamar ya wallahi nayi hange babu ya kai dan kai ka aure sirri na banzani Ina da ke da baituka gare ka yayi Imam Sayyidi Ali. kai aka ba wa ƴaƴan da baya su tun farkon halitta waye su ko a lahira a san bani su ƴaƴaye gurin sayyidi ali Ina da ke da baituka gare ka yayi Imam Sayyidi Ali. mai kurjini kamala abban hasan da husaini ni so nake a san na cikin masoyan kudan san ka samu rabon gidan ku adali rabi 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 sayyidina muhammad rabi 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 sayyidina muhammad asaga kirji na mabwai asaga kirji na mabwai irabla mance mani inyi ubai jaka gwanga da masoyi wanda ya zama baya a shayin mai yawa Allah sayyidina muhammad in yabo gwamnan dangin nan shugaban bayan Allah nan muhammadu mai kai sun farna mai kai sun farna kamar sa dai an kare kenan har abada ba za a kuwa sayyidina muhammad alaika hada da sahabai alaika hada da sahabai waɗanda su ne ke saduwai na kafirai sari ga baibai tele sun kai baibai da duniya ba san ta suke ba dan sayyidina muhammad ilare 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 sayyidina muhammad ilare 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 sayyidina muhammad waye guda bai sauka kansa kura ba ta hawa fatarsa ba ta inganci suturarsa in shi suturarsa wane ne in zai maganarsa haske kin ta fita a bakinsa in ba baban alƙasan sayyidina muhammad rabi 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 sayyidina muhammad labbaik rasulallah labbaik rasulallah sarki na gwanin kyauta Allah kai na kero dan girman rasulallah gwanka na zo da ɗan gogo amsa mun bukata ta in samu kai samu duk mai san rasulallah yayi ta kiran rasulallah Labbaik Rasulallah. kara isa ka kara biyu kuma sani uban gaske mai matsayin da baya faɗo limami na yan aiki al'arbiyu al-mahadi in aka ce ka ce take tauraron halitta ne babu irinsa sallallahu aiki na da sabona babu abin da za su yi ma in ka so kamar abuwa tilas ne na gode ma ba zan daina roƙo ba Allah
ya sake bandawa in shewa da baitoci in taya man rasulallah labai ka rasulallah ya Allah kaman afuwa laifi na ka yafe shi na yi da mai ceto wanda na kasa gane shi ruhin ne ko kwa jikin ko suna da aikin shi fata na kuban amsa wane ne rasulallah labai ka rasulallah farko ne marar farko mai karshen da ba karshe Allah ne ya kage shi ba dama ka ce yaushe sun face marar gefe da akwai shi ko yaushe bai shi ka ce halitta ne kuma babu irinsa sanada labai ka rasulallah ya Muhammad kaunar ka ta shiga raina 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 farko ni da sunan Allah zan soma dan ya bambata da ba mahaifin umma dama ayabansa ne nake sahimma tare da firgita a ranar alkiyama kada ka bari a ƙona miya annabina ya Muhammad kaunar ka ta shiga raina manzan Allah kada ka bari a azabta mu annabina je ka da lafiya manzan Allah ya mai kursiyo alwali ala alƙayyun mai suna ne boyayyo iwaƙi zan masarkin shiryayyo shiryayyen da ka shirya shi ya shigo ya shirya lafiyar lafiya da lafiyayyo ya sarki mai yabo nake shiri ima wanda kake yayi mai sanya ya sanyi to mataimakin halitta basirar bayi wannan wanda kafurai ke shayi ya kara himma ka kara azama ka zuban ilhama saboda mai alfarma in yabi shugaba a ƙasa sarki a sama farkon sama mai farkon suna ba musulama mujita ba mai fadin ma rabbuni ka basira mai fadi in yabo faɗin wanda kowa ke ta faɗi wanda ma'aika da annabawa ke ta mai gidan girma da gidan daɗi manzan Allah mai dajjalan daɗi ya makadina ka hasaka kirjina ikanin ka sani na da mai babban suna ka yarda da ni ubangiji ka zuban kauna ka zuban tsantsan soyayyar manzona saboda amintacce suturar aljanna ikara salati nurin zati sarar zati mai daɗin sauti abdullahi kuma abudu zati wannan da salati yake masalati kai jamar salati gwargwadon girman salati yi salati da yawa salati yayi ta yawa iya fi yawa yawa adadin yawa sau yawa
sarki adali wanti jalawa gatan Quraishawa da Larabawa da Kanawa a salatin mai sama ita matan mai rahama ina masu girma ƴaƴayen Fadima ika sa alaye har da sahabbai ma ika sa ƴaƴan sayan uwan Fadima idan so ka gwada mani kyauta mai girma mai iko Allah in ya kubunin iya sallah hasken sallah ci gaba ke sallah wannan wanda ya fi kowa iya sallah shi kadai ne yake yin cikakkiyar sallah kuma shi kadai ke yin yadda ka ce ai sallah zababban farko a komai farko a farko a sama farko a suna farko a halitta farko wannan da ka fi so don kafin kai farko shi ne farko kuma shi ne a farko gamo yau zafai shi ba da komai tsohon mai komai tabbatar da mai tsira da abinci rabu a fara mai wasila da fadila fil jannati rabu da namai dan girman saka karbe mu munai mai shugaba ali mai husainu mai hasan mai usmanu sannu abdul wannan sarki mai mutane da aljannu kamar mu abunka ya sayyidil kauni ka yarda da mu ya abdul rahman sahibu sudu as-sadiqul masduq sayyidil haqq anta abdul razzaq sarki mai sarakuna mai saddiq manzo mai manzanni mai faru as-saddiq amina saddiq Allah ya sahibul husni wal jamali wal bahajati annabu wal kamali mai cikakken hankali kuma mai galgali idan sanato gali manzo na munzali manzo dana aminatu dan abdallati din dafawa dana aminatu dan abdallati din dafawa duk jama'an nan sun gaji malam bacci suke a nan ne zan yi takaitawa ni ma fa zan yi wucewa dama fa ba ni da lafiya zazzabi tari fa ya kamawa ina yin waƙar ba amsawa sannan zan zaunawa daga nan ni zan tafi kenan ba wacin to in kwana so in tsayawa in yi waƙar a amsawa maza da mata a yau amsawa yara manya a amsawa inda kuna so in yi tsayawa in waƙar kowa amsa mu uku ne muke amsawa duk kuna ga kuna sai an yi batun soyayyar manzon Allah kowa ya miƙewa muna ta batun soyayyar manzon Allah kowa ya amsa muna ta batun soyayyar manzon Allah ina masoya manzo inda gurin nan
akwai su masoyan annabi ne to ai amsawa manzo da na amina da dan abdalla bidin dafawa ya rabbana ka da dan ilhama dan yau da kai nake farawa Allah da na amina da dan abdalla bidin dafawa ya rabbana ka da dan ilhama dan yau da kai nake farawa Allah da na amina da dan abdalla bidin dafawa sarkin sarautar da yayi halitta uwayi kafi karfin kowa Allah da na amina da dan abdalla bidin dafawa uwayi gagara a misalta wanda da kai nake farawa Allah da na amina da dan abdalla bidin dafawa kun ji farkon da ba shi da farko ƙarshen sa bai karewa manzo da na amina da dan abdalla bidin dafawa ba shi da farko ƙarshen sa bai karewa abdalla bidin dafawa manzo dan aminatu dan abdalla tidin dafawa manzo da na amina da dan abdalla bidin dafawa in kun ji ne amshin ne saukewa sai ku yi amsawa manzo da na amina da dan abdalla bidin dafawa a'a idan idan kun ji ne baitin in ne saukewa sai ku yi amsawa mazo daga amina ta dan abdalla ta din dafawa manzon Allah dan aminatu dan abdalla tidin dafawa mazo daga amina ta dan abdalla ta din dafawa manzon Allah dan aminatu dan abdalla muke waƙewa mazo daga amina ta dan abdalla ta din dafawa kun ji farkon da ba shi da farko kun ji ƙarshen da bai karewa mazo daga amina ta dan abdalla ta din dafawa da dan basira ilahi Allah dan yaban ta kullawa mazo daga amina ta dan abdalla ta din dafawa mi ta yaban manzo gun kowa shine tidin dafawa mazo daga amina ta dan abdalla ta din dafawa ya manzon Allah dan aminatu dan abdalla tidin dafawa daga amina ta dan abdalla ta din dafawa manzon Allah dan aminatu dan abdalla tidin dafawa daga amina ta dan abdalla ta din dafawa Allah sada mu da ma'aiki Allah sada mu da ma'aiki sada mu da ma'aiki Allah sada mu da ma'aiki Allah sada mu da ma'aiki Allah sada mu da duk wanda ya amsa sada shi da ma'aiki Allah sada mu da maza da mata sada mu da ma'aiki Allah sada mu da yara da manya sada mu da ma'aiki Allah sada mu da ma'aiki mai girman girma Ma'aiki. mai girman girma ma'aiki Allah sada mu da ma'aiki mai girman girma Ma'aiki. mai girman girma Ma'aiki. girman sa ya zarce girma Ma'aiki. girman sa ya zarce girma Ma'aiki. girma na sa wane girma Ma'aiki. girma na sa wane girma domin sa an kai girma kuma shine girman girma Ma'aiki. shi yake ba da girma kuma shi yake ba da girma Ma'aiki. girman girman girma Ma'aiki. girma kuma girma Ma'aiki. girma kuma girma Ma'aiki. girma kuma girma Ma'aiki. girman girman girma Ma'aiki. girma mai girma Ma'aiki. girma mai girma Ma'aiki. girma mai girma kai Allah sa'ada mu da ma'ai Allah sada mu da ma'aiki nuna mana ma'ai Allah sada mu da ma'aiki mai hasken haske ma'aiki mai hasken haske hasken sa ya zarce haske hasken sa ya zarce haske shine hasken haske shine yazo da haske kuma shi yake ba da haske shi ya bai wa haske suna haske kuma haske haske mai haske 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 kuma haske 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 waye hasken haske waye hasken haske mai haske mai haske kuma hasken haske hasken haske hasken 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 Allah ne sadamu da ma'ai Allah sada mu da ma'aiki sadamu da ma'ai Allah sada mu da ma'aiki nuna mana ma'ai Allah sada mu da ma'aiki nuna mana ma'ai Allah sada mu da ma'aiki alhamdulillahi Ma'aiki. alhamdulillahi Ma'aiki. masha Allahu Ma'aiki. mun zo kan aya Ma'aiki. mun zo kan aya Ma'aiki. mun zo karshen aya ma'aiki daidai sura Ma'aiki. a daidai sura Ma'aiki. daidai sura Ma'aiki. za mu ce alhamdulillah Ma'aiki. Ah, mun sa baiti farkon baiti Allah sada mu da ma'aiki Allah sada mu da ma'aiki nuna mana ma'ai Allah sada mu da ma'aiki nuna mana ma'ai Allah sada mu da ma'aiki Allah nuna mana ma'ai Allah sada mu da ma'aiki sadamu da ma'ai
sadamu da ma'ai ya Allah sadamu da ma'ai la ilaha illallah muhammadar rasulullah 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 la ilaha illallah muhammad zikiri dan Allah la ilaha illallah muhammadar rasulullah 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 alhamdulillah la ilaha illallah muhammadar